أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kina Ngorgo Mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a 6 ga watan Rajab shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 26 ga watan 12 miladiya ta 2025 majalisun na karatun littafin al'ada bulmufin na Imam Bukhari za mu tashi babi na 293 babu du'a inda istikhara babin da zai karantar da mu addu'a yayin istikhara shine neman zaɓin Allah madaukakin sarki bai so wani al'amari da bawa ya saka a gaba kuma idan bawa ya istikhara ba wai yana yin istikhara don ya san abin da yake gaibu ba ne mutum ne yana so ya aure to shin wannan auren alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne sai istikhara yin istikharan ka ba wai yana nuna maka cewa idan ka yi addu'ar za ka san wani abu na gaibi ba ne da haka ko mata biyu ne kake so ka aura wannan kana santa wadda kana santa to amma tsakaninsu wacce ce alkhairi to ba wai kana yin istikhara dan ka gano gaibu na cewa addu'a ce na neman zaɓin mafi alkhairi a wajen Allah da haka ba wai idan abin ya faru kana sanin me zai faru bane gobe ko kuma wacce ce Allah madaukin sarki ya san cikin al'amarinta babu sharri wannan yake nuna maka cewa ba fa sharadi bane dan nayi istikhara bisa wani al'amari kuma Allah sai ya tabbatar min da wani al'amarin kuma na ce a cikinsa ba zan sha wahala ba shi wannan ba istikhara bane bawa ai yana istikhara ne dan kar ya sha wahala kana istikhara na auren wannan yayin da alkhairi ko wannan ce mai alkhairin kawai sai ubangiji ya zaba ma ka auri wannan kai a tunanin ka she tunda kai istikhara ai ba za ka fuskanci matsala da ita ba ba maganan fada ba maganan baci rai ballantana saki ya biyo baya an gane wannan ba shine sakamakon istikhara ba dukkan matan da galibi daga shekara 15 ko 20 baya ka aure su galibin wadda za su yi sun istikara da ahli sunna mu da ba ahli sunnan ba duk mai istikara yi kuma a wannan matan nawa aka saka da yawa ba sai ka ci a wannan auren da aka yi tunda an yi istikara bai kamata a yi saki ba nawa ne kuma aka yi auren kuma yake shan wahala kuma sai wata ce wallahi akramaka Allah na yi istikara kafin na aure yarinyar nan ba so ɗaya ba ba so biyu ba so uku ba amma wallahi malam ciwon kai take bani kuma na yi istikara shi tsammani shi idan ya yi istikara ba zai sha wahala da ita ba ba haka bane shi istikara kana yi ne kana barin zaɓi a hannun Allah da haka yanzu inda a ce idan kai istikara ilimin gaibi kake hangowa ai ba za ka yadda ka istikara ka auri wannan ta baka ciwon kai ba yi amma shi Allah da ka roƙa sai ka ga wadda ka nema a karan farko kai istikara ka ji ba ita Allah ya zaba ma ba wancan Allah ya zaba ma wanda ya zo ya auri wannan mata sai ka je yana gaya kamar ya samu wata yar karama tabi a haka wajen biyayya da tsoron Allah kai kuma ka auri wata kamar yar iblis haka saboda yawan saba maka Allah saba maka da take yi wata karamar shedan ka aura ta saci kudinka ta saci abincinka ta ma rashin kunya ta murguda ma baki ta hana ka hakkinka ta ma duk wani rashin albarka ta iya to ina istikaran naka ga wannan da Allah bai baka ba mijinta yazo yana ta yaban ta kai kuma da kai istikara Allah ya baka wacce sai ka zo kana kushe ta cikin hakan ai shine dama ka barwa Allah zabi cikin wannan wahalar da take baka akwai abin da Allah ya sani shi yasa Allah yake cewa inna Allaha azizun hakim Allah al-azizu mabuwayi ne zaka yi kokarin kaucewa abu Allah sai ya jifa ka cikin abu buwayar Allah ce yayi ko ba haka bane al-hakimu Allah mai hikima ne cikin yanzu wannan wahalar da take baka akwai zinubanka da mewa ka tara a rayuwa
wannan azabtar da kai da take din me zaka fara zinubanka ne, ko kuma ubangiji na so ya baka aljanna amma sai ya jarrabe ka, idan ka ci jarrabawa sai ya baka aljanna, to kai jarrabawarka anan ta zo. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ألف لام ميم حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. يا بذا جربيك با. to wannan jarrabawar me yayi da aka ji lahira sai Allah ya ce kaga asali da wuta zaka tafi, amma da kai istikara ka nemi zabi na hana kan hada ka da Zainabu ta azabtar da ka iya azabta. Ba fa ina cewa ma suna Zainabu ba su da kirki bane, a fahimce ni sosai. Yauwa balatana wani yanzu yana neman aurenta ya je ya ce to yau mun je karatu malam ya ce mai suna Zainab ba ta da albarka. Ba na cikin wannan magana, ba haka na faɗa ba, amin adalci ni ban faɗa haka ba, misali na bayar. Da haka sai ka je ka aura, sai Allah ya ce to ba dan ka aure ta ba kaga da jahannama zaka tafi, amma saboda wahalar da ka sha da ita Allah ya ce yanzu na daga darajarka na baka aljanna saboda wacan jarabawar da ka daure ka ci, tafi aljanna. Yanzu zamanka da wannan matar a duniya alkhairi ne ko ba alkhairi ba? Tunda ya zama sakamakon tafiyar ka ina? Yanzu istikaran ka ta yi ko ba ta yi ba? To amma ya Allah muna roƙonka. Magana ko ba gaskiya ba? Allah ya bamu mu yi istikara, Allah ya bamu na kirki, masu tsoron Allah, masu tausayin mu. To ita istikara manufarta kenan, bawa yana kokarin ne ya dace da abin da zai zama masa alkhairi. Wannan abin da zai zama masa alkhairi Allah ne ya sani ta ina abin zai zama masa alkhairi. Sannan malamai suka ce wani abu da ya kamata mu gane, ita istikara dan adam ba a so ita sai ya samu azama na yin abu. Dan idan ka fara istikara to ka sako Allah cikin lamarin ne, shi kuma Allah madaukin sarki yana so ka saka cikin lamari lokacin da azima ta zo, lokacin kenan da kai yunkuri cewa wannan abin ina so in yi shi. Amma yanzu misali irin soyayya yarinta, mutum yana SS1 shekara 15 ko shekara 16, ya ga yarinya yana so, sai ya ce bari istikara ya gani cikin aurenta akwai alkhairi ko babu alkhairi. Me ya da shi da istikara? Akwai abin ma da shi aure ne ballantana auren istikara? Me ya da shi da aure? Kun gane karatun? Yanzu wannan so kawai yake yi, da haka a ishi lokacin da mutum zai istikara ya samu azima. Kai ma da kana dan yawacenka lokacin da baka tsayar da magana aure ba, to magana istikara bata zo ba. Yanzu sai lokacin da ka himmatu, ka sa azama, ka yunkura a ranka cewa yanzu auren zaka yi, to anan istikara saboda kana sako Allah cikin lamuranka. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwayar Jabir bin Abdullah al-Ansari yake cewa حدثنا مطرف بن عبد الله أبو المصعب حدثنا عبد الرحمن بن أبي الموال عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال جابر yake cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم الاستخارة. النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance yana karantar da mu sahabbansa istikara fil umuri, a dukkan lamuran da zamu yi, ko ma mu yi zamu yi, annabi na karantar da mu istikara. Amma malamai suka ce fi kullul umur anan ana nufin a umuru da dan adam yake da bukatan zabi. Wato mu gane akwai abin da dan adam in zai yi shi baya bukatan yi istikara dan ya nemi zabin Allah ya kokare yi babu. Misali aikata wajibai, yanzu misali zaka ciyar da iyalinka sai ka ce bari istikara an gani a ciyar da su akwai alkhairi ko ba alkhairi. Me kawai istikara a wurin? Mutum ne zai yi sallah sai ce bari istikara ya gani yi sallah akwai alkhairi ko ba alkhairi. Akwai azumin ramadana ya zo ka ce bari istikara, litinin da alhamis azumin nafila, tasu'a da ashura, zan yi karatun qur'ani. A babin da'at ba maganan ka ce bari istikara. Mun gane? Dan Allah ya ce sari'u ila maghfiratin wa fi dhalika falyatanafasu. Wannan ci ake kawai kai gujin jeniya. Ai babu maganan ma ka nemi zabin Allah tunda Allah ne ya ce kai. Malamai suna cewa a yin aure dan adam ba sai masa istikara ba, dan kullun kaji maganar mutum zai istikara to aure tashi. Wani ma bai iya ban ya zata to aure zai ko zai fara kasuwanci. A yin auren, shi yin auren ba bukatar kai istikara. Na girma shekara ta 25, shekara ta 30, yanzu wannan kana da bukatan auren. In yi auren ko kanne auren ba yi da bukatan istikara tunda kana da bukatan auren. Amma wa zan aura yana da bukatan istikara. An gane? Yaushe kamata na yi auren
wani yana buƙatar istikhara. Amma zan yi auren baya buƙatar istikhara. Shin auren nan a samu shi kafin azumi ne ko in bashi sai bayan sallah ne? A nan kaga tun da ka raba hankalinka kafin azumi ko bayan sallah, ka nemi zaɓin Allah mai yiwu a kuni buɗin da in asali kafin azumi wa Allah gidan haya zaka sa ta. In ka ta addu'a ka ta istikara abin ya je bayan sallah, Allah sai Allah baka gidan kanka. Kuma na gane karatu? A nan mata yaushe ne babu laifi. Man wa zan aura wannan babu laifi. Na yi ƙura zan yi kasuwanci, zan fara kasuwanci. Shi yin kasuwanci bai buƙatar mai istikara, amma wani irin kasuwanci zan yi? Zan yi masa istikara. A wace kasuwa zan yi kasuwancin? Shin yanzu da zan fara sayar da kayan jallabiya ne, to in bude shago a Jagwal ne, ko in bude a Monday market ne, ko in bude a bakin kasuwa ne, ko in bude a Gamboru market ne, ko in bude a kaza kaza ne. Wannan inda zaka yi kuma sai ka roki Allah. Kuma na ganewa? Za ka ga wani mutum a wani lungu fituk, wallahi azim, amma ana baro kasuwa wajen siyan kaya, kuma na shafi na kowa tsada. Wa ya tsaga ya ga dama ya bashi? Allah. To shi sa malamai suna cewa al'amura din, yanzu kamar misali kuma mutum yana zinubi, yana sabon Allah, mazinaci ne, sai ya tuba yana so ya dina. Yanzu akwai maganar istikara wajen neman zaɓin Allah ya bar zina ko kare bar zina? Wani istikara zai anan? Ko kuma istikara da waye kamata ya zina da waye bai kamata ya yi ba? Akwai maganar istikara anan? A muharramat babu istikara. Da haka fil umur suka ce am ne wai da bil khas. Manzo Allah yayi magana akan am, Jabi ya magana akan am, amma akwai ababen da su ba a bukatar musu istikara. Kas surati min alquran, kaman surashin Qur'ani da manzo Allah ke karantar da mu surashin alqurani mai girma, haka annabi yake zaunawa ya bada lokacin shi ya karantar da sahabbai addu'ar istikara saboda muhimmancinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa sahabbai a gaba ya koyar da su addu'ar istikara. Addu'a take shine idza hamma ahadukum bil amri, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya yunkura zai yi wani al'amari, falyarka raka'ataini, manzo Allah ya ce yi nafila raka'a biyu. Wannan nafila raka'a biyun a zahirin abin da muka fahimta anan ya nuna kenan ba farilla bane, daban zaka yi su. Shi yasa wata ruwa ya ce min ghairil farida, a wata ruwa manzo Allah ya ce ba farilla ba. Shi yasa malamai suka ce sallar farilla ba ta mai gurbin istikara, sai dai ana iya addu'an neman zaɓi a sallar farilla. Amma ka ce yanzu na yi sallan asuba raka'a biyu, ita ce asbahi na, ita ce istikara ta, amma ba laifi a cikin sallar asbahi na sa goshi na ƙasa na roƙi Allah, ya Allah in abin alkhairi ne Allah ka bani, in ba alkhairi Allah ka canza min. Wannan addu'a ce mutlaka, wannan babu komai. Amma ba zai azhar ɗinka ta zama istikaran ka ba, ko la zama istikaran ka, ko asbahi da zama istikaran ka. Shi ta manzo Allah ya ce kayi raka'a biyu ba farilla ba. Thumma yaqul, sannan sai ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika. Da haka idan zaka istikarar, mu fahimci tsarin. In zan istikara yanzu, zan yi alwala ne, in nufaci. An fi so kuma idan zaka istikara, idan dai ba matsatsi bane ya faru, ka yi ta a lokacin da manzo Allah ya bada dama a nafila. In dai ba abin emergency ya taso ba, ka sa akwai abin da ya taso ka emergency ai. Yanzu nan kana zaune bayan sallah asubahi kana azkar ɗinka, kawai sai a kira ka a waya a ce ma yanzu nan ka hau mota ka taho Hadeja. Yanzu nan. To yanzu kaga a wannan lokacin Annabi ya hana istikara. Kuma kai yanzu an ce ma yanzu ka je ka hau mota a tasha, ana san ganin ka Hadeja karfe 12 rana saboda abu kaza. Yanzu ka gan kace sai lokacin nafila yayi, rana ta fito ta yi haske, wallahi ba za ka samu motan Hadeja ba, kuma idan 12 ce mai abin ya lapsin. To anan ya zama ruwa kana iya kai sallar istikara ko da a lokacin da ba a yin nafila. Amma al'asulu shine an fi so idan mutum zai istikara ya samu lokaci, in dai ba abin emergency ya taso ba, an fi so ya samu lokacin da ba lokacin da manzo Allah ya hana yin nafila ba. Idan ka samu wannan lokacin kai alwala mai kyau, ka tsaya ka nutsu, ka tattara zuciyarka waje guda, ka fuskanci Allah, kai nafila raka'a biyu. A wannan nafilar idan ka gama nafilan, wasu malamai suka ce a cikin sujjada ma in kana so za ka yi addu'ar, ko a zaman tahiyya, tunda duka guraben addu'a ne. Babu laifi, kana dama kai a sujjada, kana dama kai a gurbin tahiyya, kana dama kai bayan ka gama sallar. Sai ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam
anna hadha al-amr khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi faqdirhu li wa in kunta ta'lam anna hadha al-amra sharrul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi fasrifuhu anni wasrifni anhum waqdir li khayra haythu kana thumma raddini wa yusamma hajatahu. Daga nan sai ga Allah matsalarka. Abinda manzo Allah ya faɗa shine cewa kake Allahumma inni astakhiruka, ya Allah ni bawanka ne cikin bayinka, ban san mene alkhairi gare ni ba, ban san mene sharri gare ni ba ya Allah. Dama haka ubangiji ya tsara bawa, wasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah ya ce zai yi a zahiri ku kyamaci abu ku kishi, wannan abin Allah ya ce wallahi alkhairi ne gare ku, kuma wa asa an tuhibbu shay'an zai yi ka so wani abu kamar ya kashe ka, Allah ya ce wa huwa sharrul lakum wallahi alhali sharri ne gare ku. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah shi ke da cikakken sani, wa antum la ta'lamun, Allah ya ce ku ne ba ku sani ba, ku ba ku da sani. Anan na taɓa ba ku labarin mutumin da na san shi, ya nemi mata, ya nemi yarinya irin so na rashin hankali din nan, ya so ta kaman ya mutu. Wallahi yarinyar nan suna soyayya, ita ma tana son shi tun tana secondary yake bin yarinyar nan, yana ta suna soyayya, ya je rako ta a makaranta, ya kawo ta gida, daga gida in za ta makaranta ya fito da safe ya raka ta, haka ya dinga wannan NYS din. Yarinya ta gama makaranta, an sa lokacin auren su ya biya sadaki, wani mai kuɗi ya zo mai ɗauka ɗaya ya masa, yana zuwa da marsandinsa, yana zuwa rana ɗaya suka yi da yarinyar, kawai juya mata tunani. Yarinya ta fara cewa ai so tsuntsu ne, yana tashi daga wata bishiya ya kuma wata bishiya, ka san shi inna kullu shay'in khalaqnahu biqadar. Matar mutum kabarin sa, text kala a wayar shi, matar mutum kabarin sa, in Allah ya kaddara ni ba matar ka bane, kaza in dai ka mun dan Allah ne to ai Allah zai baka lada, in ba dan Allah ka mun ba dama babu lada kuma kai asara, amma ya ce ka lissafa abin da kashe ma duka a biya ka. Sai gashi an kai shi asibiti saboda santa ana samun drip. Wallahi rashin lafiya ya fara gadan an tarike shi asibiti ana sa masa drip. Daga an kawo shi gida abin kawai san sai ya taso, a maida shi asibiti a dinga sa mai drip, a sallamo shi. Wannan mutumin ya zo ya aure ta. Ka sa abinka da mutumin da yake da kuɗi a hannunsa, ya aure ta bai wuce shekara ba sai ce zai ƙara aure. Yarin ta sa masa maganin bera a abinci ya ci. Aka kai shi asibiti da ƙyar aka yi reviving rayuwar sa ya dawo. Wallahi an dare shi gida ta ce magana aure ya ce ba fashi, ta ƙara samun maganin beran. Shi wannan wanda ake ta sa mai drip ya ce alhamdulillah Allah na gode maka, yanzu wallahi da ni za ta kashe. Yanzu kaga da Allah ya raba shi da ita, alkhairi ko sharri? Kana talaka an sa maka maganin bera, baka da kun da za a ma magani, iyayenka ba su kun da za su maka magani, ba sai ka mutu ba. Allah akwai jinyar da wallahi tallahi ko kwana ka karbe ka sha wahala. Ba magana Allah muke ba? Nawa ka sani yanzu shekara 10, akwai mutumin na san shi over 10 years an mai abin nan transplant na kidney, yana ne rayuwa. A bayan nawa suka mutu da yake kwanan su ya ga saboda ba su da kudin transplant, 13 million 14 million. Ko ba gaskiya bane? Akwai abin da ka bar wa Allah lamuransa, karka tada hankalinka. Shi sa yake cewa astakhiruka, Allah ina neman zaɓinka, bi ilmika, Allah da iliminka wanda yake lautacci, Allah ya fi kowa sani. Da haka akwai ilimin Allah da zai ga Allah ya sani cewa wannan matar bata dace da kai ba, wannan sana'a bata dace da kai ba, wannan abin bai dace da kai ba, Allah ya sani. Kai a zahiri zaka na ganin abin, shi yasa Allah ya ce alamuna zahiran min hayati dunya. Allah ya ce mu mutane kawai zahirin rayuwar duniya muka sani, wallahi abin da yake bayan zahirin Allah ya ce ba mu san shi ba. Dukkanmu nan da an haska mana shekara 3 da yanzu muke ciki, a bayan shekara 3 nan wallahi da ba wannan shekara 3 da muka yi wallahi ba irin wannan rayuwar zamu da wanda muke ba, wato da a ce yanzu Allah ya haska mana shekara 3 nan da yanzu muke ciki yanzu, da Allah ya haska mana, na rantsi da Allah a shekara 3 bayan wallahi rayuwar da muka ba ita zamu yi a shekara 3 da ya wuce ba, kowa zai tattali. Haka ne? Da a ce lokacin mulkin Jonathan, Allah
Allah ya haska mana mun hango, kun gane karatun ai. Me zai faru? Thailand za ta koma daga 75 za ta koma 120. Kana ɗauka albashinka 200,000 ba ka siya buhu 80 ka ajiye a sto ba? Ya dai bai baci ba. Na Mustapha? A'a. Kun gane karatun? Amma dan adam da yake bai san gaibu ba, shi yasa kake cewa ya Allah kai ne kake da cikakken ilimi. Ilimin abin da ni ban sani ba, abin da zai faru an jima ban sani ba, Allah kai ka sani. Sannan wastaqdiruka bi qudratika, Allah ina neman ka bani iko ya Allah da ikonka. Wannan yake nuna maka kenan duk abin da ma za ka yi, idan Allah bai baka iko ba, ba kai saka yi shi ba. Kana ganin abu a kusa da kai, in Allah ya baka iko ba sai ya gagare ka. Shi sa malamai suna cewa iko da Ubangiji zai baka shine kusanci da abu, ba kusancin da kake da wannan abun ba. Wannan ruwan gashi kusa da ni, idan Allah bai bani iko na dauka ba, wallahi alazim datti sai yazo ya dauka ya zama ya fi ni iko akan abin, ni na kusa ne Allah ya hana ni iko na dauka. Kuma lafiya ta kalau da hannu da komai na motsi, sai dai Allah bai bani iko ba. Nawa ne abu yana faruwa mutum yana kallo ga abu na a gefensa har ya zama masa illa. Haka Ubangiji ya kaddara. To yasa yake cewa Allah ina neman ka bani iko da ikonka ya Allah. Wa as'aluka min fadlika al'azim. Allah ina roƙonka daga falaka mai girma, Allah ina roƙonka daga wannan falata ka mai girma Ubangiji, wannan abin idan ka san alkhairi ne ya Ubangiji ka bani. Allah idan ba alkhairi bane ya Allah ka kawar da shi daga gare ni. Wannan yake nuna idan kai istikara kamata yi ya zama kana da neutral mind, kana da zuciya neutral, zuciyarka ta zama bata karkata zuwa ga gefe ɗaya ba. Kuma duk abin da Allah ya kaddara ma, to in dai ka yi istikara da kyakkyawar zuciya, to ana so ka karɓa hannu biyu. Wani zai yi istikara ya roƙi Allah zaɓi. Shi istikara ba mafarki ake a ga mafarki ba, ba wanda ya ce ana mafarki. Wasu malamai sun faɗa, amma ba hadisin annabi ne ya ce ana mafarki ba. Don haka kawai za ka ji abin ya tabbata ko da ba ka so. Kuma ba shar'i ba ne don ka yi istikara ka ji san abun a rankan Allah ya zaɓa maka. Zai yi akwai wani ikrah ɗin wasa an takrahu shi'an ɗin. Allah ya ce amma ya ce hu khairul lakum. Ai Allah bai ce wannan abin da ba ka son, wannan abin da kake kidin Allah ya ce zan canza shi ya koma kana so. A Allah ya ce a baka so din alkhairi ne gare ka. A baka son. A gashi baka son ka roki Allah zabi, Allah ya kaddara maka a baka son, daga baya sai ga ya zan alkhairi. Ya zan alkhairi. Gashi baka son. To shi sakamakon istikara shine abin ya tabbata. Ba wai ka ji san abun a ranka. A'a. Ba wai ka ji nutsuwar abun a ranka bai, dan galibin ga mutum ya zo matakin istikara akwai su a cikin harkar. Dama ya ga wannan gata nan masha Allah. Allah ya mata halitta tabarakallah. Dama so ne ya kawo shi istikara. To akwai maganan kuma ya so tun da dama yana so? Ya yi addu'a wani so zai kuma dama yana so ai. Wani fasi ya zo za a kai tambaya fa. Sai za a kai tambaya ma shekara su 3 suna soyayya. Sai za a kai tambaya zai fara istikara. A mafarkin? To shi yasa malamai suna cewa a babin neman aure, Ibn Baz ya ce idan ka ga mata farko, wannan yayi hakanta kana santa, ba magana za ka yi da ita ba, ka istikara farko. Idan ka ga sabil, hanyoyin samunta ya tabbata, akwai alkhairi. Idan ka kana istikara sai ga hanyoyin samunta yana ta baka ciwon kai ya zo ya datse, babu alkhairi. Idan ka istikara sai ka nemi izini a wajen mahaifinta ko waliyinta. Idan ya baka izini ya ce sai ka je ku gana da ita a irin kayan da mace tana zama a gida da shi. Ba daidai bane za ka zo wajen mace ta caɓa kwalliya ta je ta NUG a mata wannan makeup ɗin. A'a, ta zo ta a kayan gida, tunda yawanci a wannan kaza kana ganin ta. Wata doguwar jallabiyarta
da ɗan hijabinta, ta yi wanka ta ɗan shafa basilin ɗinta, ba jambaki, ba gazal, ba konsela, ba eyeshadow, ba komai, da ɗan manta haka ta ɗan shafa mai a bakinta, ba yi wa fallasa to ta ɗan zauna kawai shikenan ka kalle ta a tsaye a cikin dogon ganta da hijabinta, ta buɗe hannunta ka gani, ta juya tafin hannunta baya ka gani, ka kafafuwanta ka gani, shikenan ka ganta ta ganka, kai kuma zaka je mata ne a yanayinka. Kun gane karatun ai? To ba a yanayin ka tafi ganin kawai dama? Mu muna wani shafa wajen baki ne? Me yara mu da wajen baki sun? Babu ai. Kawai yanzu na tashi misali zan tafi rafa, wannan google din cire shi zan yi. Kawai na sa hula ta haka, wannan dan jallabiyar da ke jikina, kawai shikenan sai in je in samu baban yariya sai min iso. Shikenan sai in je in zauna da ita. Ba wani maganan wani sai na je gida na wani fesa turare, kun gane ai. Na wani goge kafata, na wani shafa mai, na wani shafa basiri, na shafa mai a baki na. Duk babu. Kawai ka je ka ainihin da kullun shi za ta fiye ganin ka a ciki. Da kai ta yi tsammani ta ganka wani very handsome a garin farko, an zo gida tana ganin ko wani ashi asa a gabara, ta mutu da kai ila sama'i ya rabbi. Yadda ba ka so a yince kada ka yinciyar mutane. Za ta zo maka a yanayin ta haka. Ka ganta ku yi magana. Za a baka dama ku gana ita da mutum a wurin sau ɗaya, sau biyu, sau uku, kun fahimci juna kuna addu'a, shikenan sai a je a yi magana da iyayenta. Wasu malamai suna ga daga nan ma sai a dakatar da magana. Kawai mu ne in zamani yanzu sai ga mutum kan yi aure yarinya watan su 10 ya je hira ya kai su dubu. A wata 10 ba wannan zuwa hira ya kai su 1000 wajen yarinya. Da ko wanda kullum sai ya je hira. Zai je da safe hirar safe da yarinyar, ya koma da daddare hirar dare. Wani ma zai je da yamma in magariba ta ya tafi gida ya ci abinci ya sallar isha ya ƙara dawowa. Muna magana da wani ce wannan ya kata a duba ƙwaƙwalwar shi don bai da hankali. Hira su 3 a rana da safe ya je da yamma ya je da daddare ya je, akwai hankali a ciki? Me za ku faɗa? To shine yake cewa as'aluka fa innaka taqdiru wala aqdiru. Allah kai ne kake sabbaba asbab, Allah kai ne kake kawo sabubba na tabbatuwar abin. Ba wai ubangiji da gaishe Allah kai ne kake kaddarawa. Allah wato abinda a hadisin ke nufi shine Allah kake kaddaro sabubba na abin yayi. Idan kai istikara sai ga ubangiji ya yassare maka sabubba na samun shi wannan abin. Dama kai istikara akwai abin da zaka na ganin kaman zai baka wahala, kaman ba zai yi ba. Idan kai istikara sai ga ubangiji ya sauka maka sabubba cikin sauki ka samu. An gane? Wala aqdiru, Allah ni ba da wani hanya da zan iya bi na ganin cewa wannan abin ya yi. Wa ta'lam wala a'lamu, Allah kai ne kake da cikakken sani, ni ba da sanin komai ya Allah. Ba da. Wallahi akwai matar da zaka ganta kamila a zahiri. A zahiri mutuniyar kirki ce ta Allah, iya ta Allah kamila. Kai kuma tsararren bawa ne, baka taba yin wani abu ba a layi, baka taba yi ba. Ita kuma gashi a zahiri kana ganin ta kaman kamila, amma ashe kuruk ce wallahi. Zaka na ganin ta kullum masha Allah cikin kamala, kana ce Allah ya hana ka. Allah ya sani kai baka sani ba. Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wazaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrik, hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. Allah ya ce mazinaci bai auren mace sai mazinaciya ko mushrika. Hakan nan mazinaciya ba ta auren mutum sai mazinaci ko mushriki. Allah ya ce na haramta haka ga mu'minai. Kai Allah ya sani, kai iyayenka ka kame kanka. Duk wasu ababai da za su yunkuro su sa ka lalace, duk Allah da taimakon ubangi da addu'arka da iya kokarinka Allah ya sa ka tsara kanka, baka je ka yi wannan yawacen ba. Ita kuma tana yin abinta a solo, ba wanda ya sani. Wata ma za ta yarka ta bar garin nan fa. Wallahi dan kar a gani sai ta bar garin nan. Akwai matan da suna da ƴan uwa a wani gari, za su tafi da sunan sun je wancan gidan can garin bakunta, kanwar mamata, yar mamata, shi kwartan yana can, za ta fita da ziyara gidan su wance, za ta jin ba ta je ba, amma ya sa'ad da shi su je hotel su yi abin da za su dawo. Wallahi duk kana ganin kamar ta Allah ce, wallahi ashe ta shidanci. A garin ku ba ya sa samu wanda ya isa ya tume ta da wani abu ba. Kun gane karatun? Akwai misalan da bana so in baku su ba, saboda za su tayar muku hankali. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan wata mace ta faɗa min wani abu, wallahi alazim a kotu ta ga mu wani abu ya wuce sati biyu, Allah sai da mai hawaye ya ciko idona, wallahi alazim mala Usman.
wallahi hawaye sai da ciko idona. Wasu suna fara maka magana an kace daga hannunki nan gani nan wallahi tana daga nan zaka ga huji me aka sa budurwa na ta implant. What is the reason for implant? Is there any need? Me hada budurwa me hada ta implant? Na tambayi yarinya karama wannan abin ya shi kasa dace mun 2 years yana jikinta. Yarin she's below 20 years. Nace me yasa kika sa dace nayi abortion su 3. Very small girl below 20 years. Idan za a kwantar da kai a sama wuka wallahi ba za ka ce namiji ya taba hannunta ba. Ba tunan asiri bane ya kamata in za mu yi addu'a in Allah ya za'a ma abu Allah ya za'a ma baka yi shiru. Kada kana ganin kamar Allah ya maka laifi. Wani zai zo yana maka magana akan wata yarinya ya gani in ka ce istikara zai ce a shi babu kawai ita ce alherin. Shi babu babu wani istikara da zai yi kawai ita ce malam yayin nan islamiya kaza take zuwa asabar lahadi kaza na yamma ta yi hadda a wajen wani ta rubuta qur'ani a wajen wani littafi ta yi kaza ta haddace arba'una kai arba'una yake ba tsoro to ba kace ba tsoro ba arba'una mutum yana iya ajiye izu 60 da bukharinsa a kai da muslim ɗinsa a kai wallahi ya saki shoulder ya abu mara kyau. Kun gane karatu? Da haka abin da nake so gane shine kar mu zama do or die in mun gama ci. Tunda ka ce Allah na bar maka zabi shi Allah ya san what deeply inside. Ba yana cewa dukan su bane. Na kirki suka fi yawa cikin kamun ba. An gane? Kuma za ka ga wata kullun da gelanta. Ba yana cewa maru masu gela fa. Kullun da gelanta dress in ta bai ba fallasa wallahi alazim very virgin girl. In ka kuskura ka mata maganan banza za ta wulakanta ka. Kun rabu ma maganan banza ba nata bane. Wallahi alazim kar ka kuskura ko da wasa. Don je buba it cover. Akwai yanar da muka yi engineering da ita tana civil ina electrical. Kullum kayanta wallahi dan gele ne anan a wuya kadai da kullum bigarta iya nan. Da skirt ba ta masa zani. Wani dan ango su ranar muna zaune ba na manta yazo ya bata hannu za su gaisa ya rike hannunta wai su kama ba na gaisa da mace da makaranta kawai ya kama hannunta irin wai su gaisa annan. Tana kwacewa ta zuba mara mari ta ƙara zuba masa mari ta ƙara zuba masa mari tace an ga ka ne yar iska ce zaka zo ka taba wannan angon mu daya ka taba ganin wani ya taba ni tana ta fara kuka tace you break my record tace tunda take namiji bai taba hannunta ba sai yau amma zahidan ka ganta zaka na ganin ta kaman ba ta kirki ba ko mun gane Hausar ko misali ta kiya ta yi ta dai burge ni ne mukaddara labor musawa mukaddara ta iya ta yi amma dai ai at least ai akwai yanayin filis zaga mutum ya ga abin ya tayar mai hankali yayi in wanda habits ɗinta ne hankali ba ga ya kidi mai da yawa haka ba yi wallahi akwai to shi sake cewa Allah kai ne ka sani ya Allah ni ba ban sani ba wa anta allamul ghuyub Allah kai ne masanin gaibi me zai faru gobe a zaman mu da matan nan a wannan kasuwancin nawa a wannan aikin nawa a wannan makarantar tawa Allah kai ka san me zai faru akwai wani musibar da istikara ce kadai za ta tsare maka ita in ba dan ka istikara ba da danja da za ka fada wallahi alazim ba wanda sai cire ka amma sai dai ka istikara Allah sai ga ya lalata abin ko mun gane galibi muna ganin wasu accesses na wani abu da ya kamata in iya yi ya kamata in samu amma sai Allah ya hana ni akwai abin da Allah ya sani in ka samu wannan abin musiba zai zama maka Allah ya sani to mun gane Allahumma sai ka ce Allah in kunta ta'lam Allah in har ka sani a iliminka anna hadha al-amra cewa ya Allah wani al'amari na sa a gaba anan akwai ruwayar jabe tun cewa za ma ka faɗi abin Allah auren nan Allah kasuwancin nan Allah makarantar nan Allah kazan nan khairul li alkhairi ne gare ni fi dini a addini na zai taimaka min wajen gudanar da addini zai taimake ni bauta maka ya Allah zai tsare min addini na ba zai kai ni wuta ba wa ma'ashi da kuma rayuwata ta yau da gobe cina shana bukatuna uzurina duk zai taimake ni ya Allah wa aqibati amri da kuma ƙarshen al'amarina aw qala a wata riwaya fi ajili amri wa ajilihi al'amari na gaggawa da al'amari na nesa Allah ka san zai zama min alkhairi faqdirhu li Allah qaddara min
anan mu kula malamai suna cewa wannan addu'ar tsarin da ta samu wani tsari da ɗan adam yake tabbata adam bai san gaibu ba. Akwai abin da zaka gani a karan farko yana da alkhairi ɗan adam bai isa faɗi sharrinsa ba, haka ne? Zai ta gani alkhairi kullum alheri haka ne ba? Idan sharrin sai fara zuwa ɗan adam sai ya kwammace dama bai san abin ba har abada. Akwai abin da kuma a farkon sharri ne, ɗan adam zai ta fuskantar matsaloli ƙalubale damuwai issues ta nan ta can, amma daga ƙarshe wallahi shi zai nasara, walillahi aqibatul umur. Ƙarshe shi zai nasara. Mutumin da ya fara small scale business, ɗan ƙaramin kasuwanci ya roƙi Allah yana ta addu'a kuma yana istikara, za ka ga ya fara abin ya rushe, ya fara harkar ta lalace, ya fara abin ya lalace. At long last idan ya yi haƙuri dama ya roƙi Allah kuma yana addu'a, daga ƙarshe sai ka ga shi ne da ke da nasara. Da yanzu a karan farkon nan bai yi haƙuri ba, a ƙarshen nan ba zai ci nasara ba. Ibn Qudama al-Maqdisi, bada muna jin labari mai littafin al-Mughni, aka ce me ya kai ka zuwa ga wannan karatu da kai sosai mai yawa? Yace asali na fara karatu na gaba zan iya bari na kasa na dina. Na buga babban malami ne cikin malaman musu ta kai a tarihin da, babban malami ne sosai. Aka ce to me ya zaburar da kai wajen ka ga ka koma kai karatun? Yace wallahi darasin dauka akan tururuwa. Shi yake nuna min initials na ababai ba shi ya kamata ya zama min hujja ba, ƙarshen abu ne kamata ya zama min hujja. Yace tururuwa ce ya gani, ka san da ginin ƙasa suke yi, sai ya zama tana da hujin gidanta a saman a jikin katangar, sai ta ɗauko wani ƙwayan hatsi, ta yi sawu ya fi 100, ta ɗauko hatsin sai ta za ta shiga gidan sai ya faɗi sai ta koma sai ta ɗauka, sai ta ɗauko a bakinta ta kusa rabi sai ya faɗi sai ta koma ta ɗauka. Akwai lokacin da sai ta zo shigar da shi gidan, ka san kofa ne karama, sai za ta shiga sai kofa ya taba hatsin tunda ta roƙo da kafafuwa, ya taba hatsin sai hatsin ya faɗi sai ta kuma ɗauka. Yace ina gani iko Allah, ina cikin masallaci kafin liman ya zo muka yi sallah bata shigar ba, aka gama sallah na cigaba da jira ina gani ikon Allah. Can da ƙarshe ce sai naga ta samu daman shigar da hatsin wannan gidan. Yace sai na gane al'amarin Allah. A karan farko dan adam yana iya yin abu bayan ya roƙi Allah ya ga abin yana bashi wahala, kada ka ce babu alkhairi a ƙarshe daɗin yana zuwa. Kun gane karatun? Kada ka ce idan ka yi istikara ba za ka fuskanci ƙalubale a zamanka da matarka ba. Sati ɗaya da yin aure kun fara samun ishu ga kana cewa wallahi malam wallahi kuma wata na ina istikara akan wannan yarinyar. Haka maza suke gaya mana fa. Ce wallahi malam wata na ina istikara, wani ce maka Ramadan gaba ɗaya akan ta nayi, wallahi malam auren da sati biyu muka yarin ta fara bani ciwon kai, ni wannan al'amarin na kasa ganewa. Baka gane bane saboda baka san sirrin hikimar Allah bane. Akwai gyaran macen da kai zaka gyara kayanka, Allah ya bar gyaran ne a hannunka. Kulli na gaya muku malamai suna cewa musamman mace kamar yadda ka san dan yaddima haka mace take. Kada ka yi tsammani dan ka istikara ka auro mace ka ce wai ba za ka ji dacin ta ba haka bane sunnar Allah a ban kasa. Har annabawa da sahabbai sun yi haƙuri da matansu. Yadda ka san ka nemo dima, ai a karan farko in ka zuba ruwa akan kare ta cikin ɗaci ne da shi yayi. Tun kana shan ruwan da ɗaci san zai koma ya zama plain, can ruwan zai fara yin zaƙi, to haka mace take. Da ka duk istikaran da kai ma sai ka yi haƙuri wajen gyara kayanka. To shi sa anan kake cewa Allah ya Allah wannan abin zai taimake ni a rayuwata. Dogaro da wannan wa ma'ashi din nan, akwai da suke fakewa da suke Allah mummunan zato. Idan wani a wurin mace da yana da abin hannu, in satin da wuce ake bin labarin wai yana da ababen hannu, yana auren matar shi, daga na abubuwan suke ta yin baya komai shi ya lalace, komai shi ya tsiyace. Yan wan shi suka taru suka ce siyasa ke tanta da farar kafa. Nace to a daga kafar a gani, idan fara ce to sai a gani. Aka ce ba wannan ake, nace na fa sani. Ai shi idan mutum yana magana kan magana ta shari'a mana. In an ce mace na da farar kafa sai a daga a ce bara a kafar in fara ce, ko ba haka bane? Idan har ba a gana ta fai bai da kalan nata da kalan naka ɗaya ne, kinin ba wani maganan fari a kafarta, a faɗi wani abin daban. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu canfi sai abu guda uku, mata, abin hawa da gidaje. Ba fa annabi na cewa su wa'annan suna da farar kafa ko canfi suna tabbata. Annabi na cewa abin da mutane suka fiye canfa abu guda uku nan ne, gida, abin hawa da mace.
yan wasu sun kasa ganewa ita ce mai matsala da kafin ya aure ta yana da kaza to sai a ce a istikara ba kana cewa ma'ashi ba Allah rayuwa ta shi sai ya tsammani daga yayi aure in dai tana alkhairi zai samu kuɗi zai yi arziki wa ya gaya ma Allah sa abokin arzikin ka ce Allah sa abokin arzikin ka ce abokin arziki ka mace ba ta kawo arziki abincinta dai Allah yana sa a hannunka ka bata arziki naka ne an gane wa in kunta ta'lam Allah in ka sani anna hada al-amra cewa wannan al'amarin da na saka a gaba ya Allah ka san shi sharru li fi dini Allah sharri ne ga addini na abinda zaka zo ka fara ya barar da addinin ka me amfani sa kar Allah ya baka sana'ar da zaka fara ta hana ka bautar Allah wanda karka yi matar da zaka aura ta hana ka bautar Allah gwada karka aure ta makarantar da zaka fara ta hana ka bautar Allah gwada karka yi da haka idan wannan abin ya Allah shari ne ma addini na wa ma'ashi shari ne ma rayuwata wa aqibati amri da kuma ƙarshen al'amari na aw qala ajili amri ko kuma ya ce Allah farkon lamari na wa ajilihi da kuma ƙarshen sa fasrifu anni ya Allah ka kawar da wannan lamarin gare ni yanzu kaga anan abin da kake ga Allah shine ba Allah ya sa maka so ko ya sa ma ki ko ya sa ma kai mafarki kawai cewa kai ya Allah alkai ne Allah ka kaddara min yayyo in shari ne Allah ka kawar da shi daga shi sa malamai suka ce idan kaga abu yayu alkai ne bai yu ba alheri bane idan zaka istikara malamai suka ce ana so kai sau 3 akwai ruwa ta zo sau 7 amma ruwa bace tana da rauni cewa annabi ya ce su sabai su istikara sau 7 hadisin bai inganta ba amma malamai suka ce babu laifi kai sau 3 saboda hadisin annabi dake bukhari idza takallama 3 wa idza da'a 3 in annabi yayi magana su 3 yake maimaitawa in annabi zai yi addu'a yana yin addu'a ne sai kuma istikara addu'a ce amma akwai malaman da kace su ma zaka istikara fa kan abu shikenan ka zira Allah ido kawai ka zira Allah ido abu yana tafiya kamar yadda yake abubuwa na wajen samun abin suna yin sauki Allah ya zaɓa maka abubuwa suna ta rincaɓewa wajen samun wannan abin abubuwa suna ta lalacewa dama ka yi istikara kai kuma kada ka yi ta fashuyin ka ta matsawa ka a'a kawai ka zira wa Allah ido ka zira sanatar Allah ido da Allah ka kawar da wannan ya Allah wannan abin ka kawar da shi gare ni waqdil khair haytu kana Allah duk inda kuma alkhairi yake ya Allah ka kawo min shi yanzu ka ce wannan da nake roƙon kai Allah in ba alkhairi bane Allah ka kawar da shi daga gare ni ya Allah na roƙe ka duk inda kuma alkhairi yake ya ubangiji a ko ina yake Allah ka kawo min shi kaga Allah baya bacci Allah baya mantuwa duk inda alkhairi yake Allah zai kawo maka shi in dai kai roƙi Allah in ya raba ka da wannan to ku Allah zai kawo maka alkhairin in ya kawo maka alkhairin kuma zaka gane cewa ashe ga inda alkhairin nawa yake ko muna ganewa Allah ka mana alkhairi summa raddini ya Allah kuma sai idan ka mun alkhairin Allah ka sa min yadda da wannan abin da ka bani wannan yake nuna maka zahiri Allah yakan iya canza maka da abin da kai kake ganin kana so ka roki Allah sai Allah ya san babu alkhairi Allah ya hana ka ya baka wani wanda kai a zahiri baka so bai maka ba shi kake bukata ba to amma saboda nan alkhairi ke kuma kai alkhairi kake nema sai ka ce ya Allah ka sa mun yardan shi duk da ya Allah ba so nake yi ba Allah ne zai sa maka yardan abin mu duba wurin Julaibib da matarsa sahabiyar manzon Allah ce kyakkyawa so iya so fa abin nan kyau iya kyau san kowa kin wanda ya rasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada wurin ya ce mata yana so zai bata maza tewa mace kyakkyawa iyayenta suka ce to tunda dai mijinta ya rabu da ita ko mijinta ya rasu ne kuma dama sahabbai galibi a Madina inda mace bazawara ce ba su fiye da su bada ta aure ba sai idan annabi ya ce baya so sallallahu alaihi wasallam kaga shi duk wanda ya samu bazawara shi zai annabi bayani to suna zaune can sai annabi ya tura a kira mahaifinta annabi ya ce yarka wance ina neman aurenta ka bani kabba baban ya fara murna dama abin da suke tsammani kyakkyawa ce sosai sai ce ai ya manzon Allah ai na baka dama abin da muke tsammani kenan dama ka zama zalashi to amma ba kaina nake nema aurenta ba kai sabon ya ce sai nayi tiris
sai nace ya manzo Allah wa kake nema? Sai ce ina nema wa sahabi na ne Julaibib. To shi Julaibib din a cikin sabon manzo Allah mutum ne gajere bai da tsayi sosai, bai da tsayi gajere ne. Ka san mata kuma a ɗabi'a su ba san mutum gajere. Ya haƙuri malam su akwai da shi ba gajere bane yayi. A kai ba gajere bane ba. Ba gajere bane yayi. Kai kan ba ka auri ma? Yanzu ana so da ba a so kai baka cike yayi. A to me yasa ka to yanzu ba ka ba yanzu an sayar ba? Shikenan ba magana ai yanzu. In ma ba sa so in ma suna so kai baka ciki. Yanzu kai na? Uku yace zai a wani magana na nan fa. Har ka sa gobe na zuwa karatun safe. Bana ciki. Live ko? Ka gani ba? Suna ganin live fa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baban yace to ga kuma Allah yana cewa ma kana lil mu'minin wala mu'min idza qada Allahu wa rasuluhu akan su ne Allah ya saukar da wannan ayar ai kan auren Julaibib. Mijin yaje ya samu matar shi a gida ya mata albashi yace Annabi ya ce ina sai yar mutum ce masha Allah yace amma ba kan shi ma ta ga waye ka je Julaibib ka sani ta ce kai ba za shi ba ya ɗin wannan tsakin mata ba ya faɗa mu mata da yawa ba yanzu bai da kake ganin abin a bagas a bulis a social media ta matalla mace mai shekara sunanta Samira Abdullahi yar Kaduna shekara ta 18 ta gama digiri abu 23 ta gama digiri ga quality da hotonta wai kawai sai ka sa nan banka wai sai ai dating din ku hada ku yanzu ne matan suka zama haka fa har akwai application na hada aure wallahi lazim yanzu ne fa abin ya zama haka fa daɗin mace ga tsofi na su baba Salihu wallahi mu ma a muna yarinta wallahi ka tuna muna yara Allah matan ba su kaiwa ba barakallahu fika in aka zo hira za ka ga mutane sun jira a jikin gidan su yarinya 10 minutes take bayarwa kuma kowa sai ya bada kuɗin hira a yarintan mu wallahi alazim mun ga wannan ta zo a gadarance nayi ni lafiya ina gajiya ba ta ma magana sosai ba sarauta ya gida lafiya lau kaza kaza shikenan alhamdulillah ka zo to alhamdulillah ya suwa ne lafiya minti 10 ta minti ya haƙu na da wani bakon kuma kai da yake wawa ne sai ka ce mata to ba kuma ya ka cire kuɗin hira kuma sai ka bayar a gaban ka za ta tafi wajen wani shi ma wani sokon yana na a gabe na jiranta yanayin ne matan ne babu a lokacin ayi to ka auna fa a wannan shekara 20-30 baya auna lokacin sahabbayya abin yake karuwa sahabiyat da ka jana faɗa din mutum nawa ka jana irgawa ka ji an ce mutum sahabi ayan shi mata ƙwaya nawa ne ba muna karanta hadisi ba muna jin labarin ne babu ai sai maza kake ji da babu matan to shine sai yarinyar ta ji ana wannan ya mutsu tsakanin babanta da mamata ta ce a'a bai kamata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi aure na ga wani ku tsaya kuna shawara ba Allah yana cewa bai dace ga mumini ko mina idan Allah da wasu ka hukunta wani al'amari yanzu kuna da zaɓi ni na yadda zan aure shi indai akai na ake wannan rikicin na yadda zan aure shi ba fa san Julaibib take ba fa zaɓin ta bane amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba mata ta zo ta yi biyayya ta zauna wallahi da aka kashe Julaibib a yaƙi ta fi kowa ba shiga tashin hankali kin yin aure ta yi ma ta ce ta bura ta je aljanna sa'ad da Julaibib a can ba za ta samu miji a duniya irin Julaibib ta ce a cikin sahabbai ba ta ga irin Julaibib ba babu she close the door aure sai a aljanna da Julaibib yanzu nan da yake ci Allah ka bani yadda da abin ta yadda ko ba ta yadda ba ta yarda da abin ko da ba haka take so amma Allah ne yake sa maka yarda da abu akwai da zaka ga an mishi iyaye sun masa zaɓin mata yawa iyayen biyayya wallahi ba san ta yake ba yawa iyayensa biyayya ya haƙura ya karɓi matar ya aura a baya su yayi biyayya amma daga baya sai ga ubangiji ya jarrabe shi da wani santan da idan ba ita ba zai iya rayuwa ba ko na sani wallahi Mustafa babbansa ne za a masa matar sai ce baffa ya ce ba shawara ka nake nema ba doka na baka yar wani ka je ka ganta za ka aure ta ya je gidan yarinyar ya ganta so ɗaya yare ita ma aka mata da babanta aga yawanta aka ce a wani amince ta ce bai ce a ba shawara muke nema a wajen ki ba doka muke baki ta ce ta amince hira ɗaya suka yi na minti 2 ko 3 ya ganta ina wuni lafiya oke ke ce wance ni ce kai ne wani ne ya kare mata kai na wulakanci ina ke ne fite tafiyar sa
har ana saura sa daurin auren shi bai dinka kayan da zai sa ran auren ba, yaƙi duk wani moves na auren yaƙi, baffan shi komai. Aka ɗauki mata aka kawo mishi, ya ce wallahi muna zaune malam, yanzu a rayuwata wallahi ba zan iya mata kishiya don karin bata mata rai. Mata shi ɗaya ya ce kishiya wallahi ba zan iya don karin bata mata rai. Na ce me yasa? Ya ce malam duk duniya babu irinta, a dai mata ban ga irinta ba, babu. A gunshi mana to ba zama yayi daɗi ba, ba dama bane daɗi. Yanzu wannan na ce kayi addu'a, ya ce yayi addu'a ya roƙi Allah ya bar wa Allah lamarin. Na ce to kaga da ubangiji ya ga baka santa, Allah sai sa ka yadda da zama da ita. Wa ya sa masa yaddan? Man radiya falahu rida, wanda ya yadda da abin da Allah ya za'an masa zai samu yaddan Allah. Wa man sakata falahu sakatu, wanda ya ki abin da Allah ya za'an masa yace zai yi fishe ta fada da Allah, wallahi zai samu fishin Allah ne. Da haka abin fa mai sauki ne, kawai ka yadda Allah madaukakin sarki idan ya zaba maka abu to ka sa Allah ya sa maka san wannan abin a ranka. In dai ka yi addu'a kuma ka yi mumini kuma da gaske ne Allah ka roƙa, kuma ka yadda Allah ya isa da kai, kuma ka yadda Allah ya fi ka sanin me gobe za ta haifar, duk ƙalubalen da kake gani a cikin al'amuran in dai da gaske ka yi addu'a wallahi ba da lokaci zai wuce. Ba a ce babu jarrabawa ba, Allah bai adam babu jarrabawa ba. Ba wanda ya ce dan ka istikara ka auri mace wai ba za ka ga ya mutsi ba, a ƙarya ne wannan, ba wanda ya faɗa. Gidan annabi ma ana yi. Ko sabani tsakanin annabi da matan shi ana yi, gidan sahabbai ana yi. Abu Musa al-Ash'ari ya taba zuwa gidan sayyidina Umar, ya samu matar shi ta rike shi, ya ki fitowa, ta rike mayafinsa, tace ba inda zaka je. Ya ce mata ki ya hakuri mana, lokacin sallah ya fita, ce ba za ka fita ba inda zaka je sai mun gama. Tana ja sayyidina Umar yana ja, duk zafin sayyidina Umar. Da fitowa Musa al-Ash'ari ya ce masha Allah. Ya ce wato jarumtar ashe a waje ne, ya ce a sosai a waje ne. Umar fa wanda fi kowa zafi, yasu ita take kula min da yara, ita take mana girki, ita take dafa mana abinci, take min tarbiyyar yara, in na kore ta waze min a'a bata ta yi mulkin ta. Ko muna gane karatun? Ba inda ba a yi inda wannan ne, kada ka ce idan ka istikara kai tsammanin zaka samu mace kamar wata robot, kana ba ta directives tana responding ma directives ɗinka babu kuskure. Ai ba robot bace, mutum ce ba. Ko ba haka bane? In dai baka sai ka robot. Programmed is based on programming. Abin da ka bada shine output ɗinka ko? In ka ce kaza ta ce yes, ka ce kaza ta ce no. Based on output da aka yi programming ne. Amma mutum ne fa, tana da tunani, tana da kwakwalwa, tana da zuciya irin nata, da manufofi irin nata, da fahimta irin nata, kai ma da naka, ba lalle kuma ku yi tarayya kan abu guda ba. To amma idan ubangiji ka roke shi sai sa maka yadda duk abin da kake ganin ma baka so, kawai sai ga ubangiji ya sa kana yadda da kaza. Tun tana yin wasawa baka so ka samu kana yadda, kana ji kana so, yau da goma ka fara wallahi da bana son kaza amma sanadiyan wanci tana so, wallahi ni ma na fara so. Ba da haka muke rayuwa ba? Ko ba haka muke rayuwa ba? Ita ma tun ba da son abu kaza, wallahi baban su wani na son abu kaza. Wasu sai kinga wannan abin ya zama min jiki wallahi tallahi. An gane ai, haka fa rayuwar take, kowa ma ya daukan ɗabi'un wani a baya so. Kun ga na ba da misalin nan za ta tsaye dariya baran haƙura wallahi. A'a ba zan bayar ba misali, ba wasali so yake sai ya ji asiri na, da ni fa abin ya faru ba. Ba wasali na so sai ya ji asiri na. Mana. Wato jiya ne muna magana da iyali na. Sai take ce mu ita asali fa ba mai magana ba ce. Na ce sai kika aure ni ba? Me hausa da yake nufi? Asalinta ba mai magana ba ce, shi ne iya statement din. Ta ce ne to ka gani ba? Sai ta ce sai na koya mata asali abin da ya faru shine ta tashi za ta fita ne, sai na ce mata kai idan mace ta samu namiji shuru imiya wallahi a take ta yi birki ta jiyo. Ta ce kaman waye? Na ce na mana. Ta ce to ni asali na ba mai magana ba ce ka sani, amma wallahi zama da kai ko ina da sai an ce na koyi surutu. Ma karatu ne koya mana surutu ai ba. Yanzu alaibar ka ta gani mutum shuru na? Ga wannan abokina ne tun primary 6 JSS, tun primary secondary da ya dalla. Allahumma salli ala
to yanzu da ban da surutu da ya zan yi da'awa da Allah in yanzu ni shiru ne da Allah da ya zan yi magana ma a gani Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim